Sarauniya TV, tashar al'umma. Zuciyata ya zauna konai dubu ba za na fito ba daga tarko. Tsalle ɗaya so ya shiga zuciyata ya zauna konai dubu ba za na fito ba daga tarko. Hai ke na biyo yarinya ban lokaci, kar kira zana so zan miki nai tabbaci. Ki tafi da ganganci, ba na so a kira ni da matsoraci. Idan kin fito kan hanya kowa ya ganki ya rode, na yunkuro a gare ki da hanzari na yar boko. Ni matar kuna yau ya kamo kurciya, hauka ake ka kula ni na yau shariya. Ni ma ai sanadin ka nake kwalliya, ko ka gani ka aminta biyo soyayya. Burina yau ya cika wanda na so, na samu ribar ya mace ɗakin aure gidan muka aiko. Zuciyata ya zauna konai dubu ba za na fito ba. Zan ɗauke ki na aure ki na kai ki gida, ba na so a taɓa ki ko da ma guda. Zan yi biyayya a gare ka so ne yada, idan ka gaji kwanta na maka shimfiɗa. Ban san farkon ran da so ya shiga zuciyata ba, sannan babu ranar da zan bar ki sha asaba. Sai ka bince tun da na cewa dangi ba wani bayan kai, sai ka rike na mana lallai tabbas na yarda da kai. Na yaba kyawun halayen ki, ba kya samun ciwon kai, kin haɗu sosai tun da na ɗauki soyayyar ki sai na kai. Masoyina ne kai, ina nan tare da kai, idan dai har ba kai ba zan iya komai ba. Tsalle ɗaya so ya shiga zuciyata ya zauna konai dubu ba za na fito ba daga tarko. Tsalle ɗaya so ya shiga zuciyata ya zauna konai dubu ba za na fito ba daga tarko. Sarauniya TV, tashar al'umma.